ni dai wallahi zan iya gamawa da bariki a duka sambisa zan fara ma amma malam an tasha fare tasha a juya astagfirullah Allah aga zamin tausaya ne wallahi astagfirullah astagfirullah wallahi yaba kuna nake wallahi ina jin wallahi sambisa kai ka san sambisa wallahi yabon kuna nake wai ban man kasa gama da sambisa wallahi zan fara man kasa gama da ita ku yi kokari ku ran kai dadi ka tsana mun kasa gama da ita sokoto mun kasa gama da ita ka ce kwamin nan ne jawai kai mun kasa gama da ita Kaduna ta buwaye mu post din Najeriya kake renawa wallahi yabon kuna